akbar ya ainal muradi wa ya gausal ibadi siratul hakim waliya himma ta shehu da himmar mustafa su gamu sanan da kuwar ilahiya da ba gajiya ka taimako yanzu gare ne gane cikin kwanci muhimmi kayo dauki gare ni ya kasan irin duk bukatu na gurin ka duka tun ban shigo ba cikin duniyar ga ya abiya duk wani yau na cikin jimgin yamini kadu ka ko aduwi yana neman ya ka da niya wallahi suna ga ka aure su sanda kafa ka ambare su a bayan duniya ka tsaya domin ya san da ina da uba irin na faɗa wani ma ya kuma karata gobe in yajiya duk yan uwa na su huta ko wani ya sake a cikin irin hidimar adara da babu riya ba zai tsaya manna in ba kai ba duk a cikin duniyar ga ya ana mai dore da karaya a zalumai sun ga mai baki suna da shirin mai son kawai shi suke fatan su ba shuya karar muke nan fa zabi na wurin ka duka gausi ka kara wayar kauni ya biya san shi ne kure hanzari a yau ma dai gani yan uwa yadda ta karkaro cikin zarafin show muka yi daurin zanzaro don su tsare baya har gaban mu da mun yunkuro mu samu isa da rargaci mu ga karshen gani ba za mu iya ba abinda nake so na yi shi mai yi sai kai daya wajabcin bawa bautata maka ba turjiya muna da abun bunmu in ka ja muka ja ka tsaya tudu da kwari shehu ne abin da ido ya gani kai ina masana duk ku zo mu tare cikin manufa ta kaunar gausal ibadi jirgin sama daddafa bar udu ku bar wune ni bar tabbatin da'ifa cikin shehu da yakunan da sun fi iyakar gani ba za mu iya ba shaga wanda ke musa kasa sai bisa da kai nake ma tubu ko in sai da duka yan kasa kana kokonto da nana a garbu ga fallasa a duk inda ka san da gure shewa anan mun gani ba za su iya ba rubutu bisa kan ruwa ta ya ka karanta ka san da alkalami aka yi shiga magana ɗaya nan su ba da sufofi take gama maza kai tashi nan ka san suna bai shiga cikin zati ka gani ba za mu iya ba wallahi ba ku haifaffaru muna ta bayani kusan zuru matacin zuru muna jin ku muna ganin ku da idan mu guru-guru mu sha sha'anin shehu yan uwa ba wata ko wani matacce bai ta da masu rai sire ne kaɗai kafa ɗaya hannu ɗaya ka ɗaukan jinga waje da halin mara godiya da yanda ya zo gwara ne ka san kanka ka ƙala inda Allah yake ba wani ba za ku iya ba ta iyakance rama ta saba ku fargaba kuna ji daga fari babu karshe aka bai yi ba da canji da abin da za a canza ba sadi ba asara ta tafi kunan ga mai saka zancen wani ba za ku ya ba wabillahi ku gane shehu ya fi karatun kure jiki magayi wanda ya zuro kai don ai gware kuna kushe abin da baya kuso ku yi kirkire dukan girma babu shi kasan halaka ce tuni kowa da shehu ne an ka zubo ruwa gaba ɗaya kowa ya sha ya shuka da shan tsintuwa ɗaya za ka fahimci wanga zance barin sinuwa ko duka sun fandare akan haka muke tuntuni ina kasa kuma ina ajewa dodar nabi ba kokonto cikin kashewu ya gini nabi karin magana ba suke ganin ba ko annabi musu da mutanen ka wahala dai sai an gani duk mai yawaita surutu bai isa ba da uwa ta amurhu ya za a yi in cika sa a inda ka janye jikinka nan shewa ka kyankyasa kuna ta wani da kanku ne gausi na gani kai rabi da rabi wanda ya hada zai dauke daya rubanya karatun ka bayana ka ji kwan samiya wadatu da san shewa ka ji karka budan kurciya zuwanka da kai zai fi karka turo sakon wani ba za su yawa
ke sanin dakan daka shi kan daka a yau ba wasu zantuka da ke iya razo jika ba kallon shehu ke gaji da ganin mai gani ba za su iya ba sai shehu ne ya kuri hanzari. la ilaha illallah shehu barama karshen gida da sannu kaje kai mu mun banya mara gargada ya jami'u ka zama mafificin mai gida a tan mu cikakken da ya cike wata da baɗi ne ba za su iya ba sai shehu ne ya kuri hanzari. aba kai mu kula da kyau ku zo maza ga mafita ko wata hanya a je ta kama zuwan bazata wa billahi da gaske shehu barhama matabbata cikin mu dare mun kafa wa gausi har ma jini ba za su ya ba ba za su iya ba sai shehu ne ya kuri hanzari. da wata bare ne a baya masu sani sun sanar waɗanda suke ja da nasa tun farko an kawar bare ku yan yanzu na faɗa muku sai an kifar da ku za ku fahimci ba a washe kuna guni ba za su iya ba sai shehu ne ya kuri hanzari. a sau maka yin an gishe wa a faɗi da wurwuri a kanka kaɗai ba yawa lita ke tunziri mafi mummunan bakin ciki in mai zikiri muna buri shehu ya yi shehun sa ku gaggani ba za ku iya ba Shehu ne ya kuri hanzari. kai na ka sani karkaje wurin da kafafu biyu ya siru na karanta karashin rufa kunne biyu da al'ajabi a cikin muradin rike ka tsayo jakadan juyi farin jini masu bakin jini ba za ku iya ba Shehu ne ya kuri hanzari. gagarau ka jabar ama kulliya duka muka tarkato isa inda ka so a gan mutilas ma furbuto wucewa ta gaban ka babu da wanda ya zambato mafarin farko hakikanin hata da jini ba za mu iya ba Shehu ne ya kuri hanzari. da sannu ka je kai mu shawo ba wai da kafar mu ba ta ya wani zai ja da lamarin ka ba zai faɗi ba hakikar komai wadatuwar ma'anan har gaba da bar awa muka san wani sa ba shi da rana tuni ba za su iya ba sai shehu ne ya kuri hanzari. a ya gausi mun zube gaban kam na godiya zumudi na in yaba maka ko sun iya malam rike na ka shehu ne teku da maliya muna nan a cikin sa da'imun kuma dodar tuni ba za su ya ba Shehu ne ya kuri hanzari. ina kama kafa da kibiri ma'ayar sai mana dukan dafa'i sabon zikar da su cuta mana sabida isar shagati ko bara mu kauce mana gaban mu da bayan mu kai kadai sai muke gani ba za su ya ba Shehu ne ya kuri hanzari. da na mana kauna sabida kuwar mai mimiya ka samu ga daidai rashin tama dan usmaniya ka tura mu ce sabida mai kusa da zagiya domin dattija burin kai mun kwarjini ba za mu iya ba Shehu ne ya kuri hanzari. muna da murabus khalifatul lahil akbar tsaya mana domin sa shehu babu gudu babu tar sabida abul fatahi ne yar wani famu ciyar dan mushir alhaji dan yi sarsara musa gani Ba za su iya ba sai shehu ne ya kuri hanzari. sabida buwayar ka a cikin kowace hadara dan babu lamini shehu domin alayi dara ka canza zukatan mu dan fatiya mu yi circira gaba ɗaya mu naka ne dukan majal ka sani Ba za su iya ba sai shehu ne ya kuri hanzari. dan mai kafin ga shehu dan mai hular kaɗi tilas in sare shehu musa kallaɗi da mai bazari zuma kake abu gaban madi da shewa bibi mai rajab kwarai za ka yi na sani Ba za su iya ba sai shehu ne ya kuri hanzari. ina da takamun kafa da baba shukuru gida da mai turba shawar da mai zage ma'ada ina da uba ne ya kai a yanzu ina harada muradi baban su sai jin kai ke ji da ni ba za mu iya ba Shehu ne ya kuri hanzari. to anan zan huta in dakata dan ban gaji ba cikin sha'unonin kashewu ba zan jinkirtu ba Ahmad Abdullah ba da kowa ba su gani ba da dan balalo ko da yaushe rai da ido ke gani ba za mu iya ba Shehu ne ya kuri hanzari.